Ina amarya to be. Wai shin kin san da cewa aure is beyond intimacy? Wato aure ya wuce gaban daren farko da kuma abin da zai ci gaba da zuwa bayan daren farko. Kin san da cewa a zaman aure babban abin da kike buƙata shine ki zama macen da take da ƙima, mace da take da daraja, mace da take da girma a idon mai gidanta da ma wa'inda suke tare da shi. Saboda a aure idan kika yi lacking wa'innan abubuwan, sannan baki da self awareness, wato ba ma ki san karan kanki ba, balle ki san auren, balle ma ki tsaya ki fahimci mijinki. Idan har babu wa'innan abubuwan, kin san da cewa aurenki za ta iya samun tangarɗa? Ko da kuwa akwai wannan abin da ake ce ma kwanciyar aure, intimacy da sauran abubuwa, saboda inda haka ne da mata da yawa ba su bar gidan aurensu ba, saboda mun sani a arewa an fi mai da hankali akan wa'innan kayan matan, kayan mallaka da sauransu. Yasa a ƙungiyar lafiyar mata muka fito da wannan shiri na pre and post marital counseling, wato magana ne za mu ringa yi da matan da suka kusa aure, ko kuma matan da suka yi aure da 'yan kwanaki, ko kuma a shekara ɗaya da 'yan watanni da suka yi aure. Muna so mu wayar musu da kai. Da farko abin da muke so ki sani shine ke wace ce, menene za ki iya yi, sannan idan kika shiga gidan auren, shi me gidan auren, meye zaki ki zama kina da ƙima da daraja a gurin mijinki. Kada ya zamana ke kin ɗauka aure kawai wannan abin ne, kuma in babu wannan abin aurenki ba zai tafi ba. A'a, muna so ki san yanda za a yi ki zama ke wace ce, sannan zaman auren ki iya handling ɗin shi, wato ki ɗau ragaman aurenki a kanki. Ba abu ya faru ki tafi gida ba a ce ki yi haƙuri ki dawo ki ce kin rasa me zaki yi. A'a, ya zamana ke a karan kanki za ki iya solving ɗin, wato za ki iya magance ma kanki matsalan aure. Shi yasa za mu yi wannan program ɗin na pre and post marital counseling mai taken marriage beyond intimacy, wato aure ya wuce gaban kwanciya ko daren farko. Idan kina so ki shiga wannan program ɗin namu na marriage beyond intimacy, za mu yi shi ta hanyoyi guda biyu ne. Akwai physical session, akwai online session. Shi wannan physical session ɗin za mu haɗu da mata, duk wacce take so ta yi physical session ɗin ne, za mu ringa yin physical session a garin Kaduna at least sau biyu a wata, wato za mu iya ringa yin shi sau biyu a wata. In muka yi wannan satin, wani satin sai a ɗaga sai a yi wannan satin. Idan kina so ki yi, za ki iya min DM sai in faɗa miki yadda za a register. In kuma kina so ki ringa yin online session ɗinmu ne, saboda mutanen da ba su Najeriya, ko kuma ba za ki iya zuwa garin Kaduna ba da sauransu, za ki iya min DM, za mu ringa yin a Zoom. Za mu ringa yin Zoom meeting a wata, za mu ringa yin sau 4 ko sau 3 a Zoom na minti 30, kuma dukansu sai an yi register. Ki sani aure ya wuce gaban kwanciyar aure ko kuma daren farko. Aure gaban intimacy ne.